um, hala muna yawo ne muna jijjin ra'ayoyin mutane daban-daban game da wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu. So kamar idan kana harkar Lafiya, da za ka ringa gani ana yawan wawwatsawa ana magana a kai da ake wa ƙananan yara fyaɗe da sauransu, waɗansu ma wata shekara 3 wasu ma shekara 2 duk dai ga su nan dai. To shi ne muke jin ra'ayin mutane akan menene hukuncin da ya dace akan dukkan irin waɗannan da suke wannan ta'addanci. To gaskiya wannan matsaloli fa suna da yawa. In an duba an gani harkokin abin da suke tafiya, akwai matsalar rahin abu, akwai matsalar wani yana so ya aure bai da shi. To amma gaskiya irin wannan ba wani abu ne yake kawawa, fitina ce kawai ta musu yawa. Wanda kai abin da kai wannan ba kai in an wa yarka za ka yadda ba za ka yadda ba. Kuma irin wannan jama'a da yawa ya kamata a ce in an kama irin wannan ai hukunci ya kamata a yi musu, ba wai a kai mutum a ajiye shi a ce kuma an zo daga baya an fitar da shi ba. Ai duk wanda a addinin musulunci duk wanda ya yi abin da ba daidai ba ya tsara dokar addini ya kamata a hukunta shi, ko ba haka bane? Saboda ai akwai manyan mata, akwai manya kuma akwai wanda suke a zaune a banza ga sunan, wanda zaman da suke yi na wannan abin suke yi. To me yasa ba za ka je ka nemi wa'annan ba? Ai kaga akwai matsala. Yarinya a ce wai ɗan ƙarama ɗan shekara 3 me za ka yi da ita in ba hauka ba? Hukuma tana yin sakaki fa, tsakani ga Allah tana sakaki. Ya kamata a ce a hukunta su. Gaskiya, to mun gode da jin wannan ra'ayin naka. Malam, ina aiki da IGTV, so muna dan bugun mutane haka muna jin ra'ayoyinsu akan yanayin abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan. Wani lokaci idan ka shiga harkar net nan za ka ga ana ta wawwatsawa akan cewa ana yi wa ƙananan yara zuwa shekara 3 shekara 2. So dalilin hakan shine ya ce to bari mu ringa bibiyan kuma muna jin menene ra'ayoyin ku akan waɗannan mutane da suke abin da ya riga ya yawa ke yawa. gaskiya ne. Gaskiya irin waɗannan ɓata gari abin da daidai ya kamata shari'ar ta gindaya a yanke a kansu. Gaskiya irin waɗannan abin da ya kamata a yi abin da shari'a ta tanada shine za a iya samu yanzu ga aji shi wannan za a iya zuwa za a iya haƙa kamar iya wuyansa, in aka samu sai a je a rufe shi hannun gaba ɗaya na ciki. To aka samu za a samu kamar yara wanda ba su balaga ba kamar 'yan shekara 7 za a tara musu duwatsu a gefe shi ta jifan shi daga nan har sai wa'adinsa ya yi, har sai ya mutu kenan in Allah yarda. Yawwa, to shi kenan ina ganin haka shine mafita. To shi kenan mun ji daga gare ka, bari kuma mu je ga na gaba shi kuma shi ma mu ji menene ra'ayin. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirye mu. Mun gode. Assalamu alaikum, assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa malam, na zo gare ka, so ina aiki da IGTV. So dalilin da yasa muke dan bugun al'umma muna jin ra'ayoyinsu akan wasu abubuwa da suke faruwa a rayuwa yanzu. Kamar idan ka shiga harkar net nan za ka ringa gani ana ta wawwatsawa akan cewa wata yarinya ya shekara 3 shekara 2 an masu kadai duba a kyale su ba. So to shine muke jin ra'ayoyinku akan shin menene kuke ganin wannan irin mataki ya kamata a ɗauka akan irin waɗannan mutanen. Wannan hukunci kan wannan hukunci guda ɗaya ne, guda ɗaya ne. Muna kuka Najeriya akan wannan jama'a. Ku gaya ma gwamnati ana kama su sai halbewa za a yi. A harbe ko? Kawai a halbe. Idan aka halbe sai a ƙone. Yawwa, ƙa'ida abin ga musulunci kenan. Amma yanzu kuma sai dai matsala ce ba a yin irin wannan, amma ya kamata a ce ana halbe su kawai. So yanzu kai kana ganin cewa ra'ayinka kenan akan hukuncin da za a yi masu? Ni ra'ayina wannan wallahi wannan shine babban ra'ayina, kawai a halbe. Wallahi babban ra'ayina kenan, a halbe kawai. Kuma ƙarshen duniya ce. Haka yake, ƙarshen duniya ne. Ƙarshen duniya ce. To Allah sa mu dace. Mun ji daga gare ka, bari mu je kuma ga wani kuma. Mun kuka muke yi. To kuka muke. Allah ya taimaka mu, Allah ya ƙara kare mu, Allah ya ba mu cika da imani. Amin dai, Allah shi wuce mana gaba. Allah ya ba mu gaba. cika da imani. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon